gashine ya kwenta suse kama angoje shibashe kowane za ka iya ɗauka ka fara da shi. Kama an goge shi wato. Shi ma kama an goge shi ma daga shi ma ya ba da daidai yadda ake bukata. Masu kallon mu ku ci gaba da kallon wannan salon dinki na wannan riga na Breskop. Ma kamar yadda za ka yi wa wancan. An haɗa guda biyu yanzu a tsakiya ya yi sai a haɗa guda biyu ke nan. Ana sa ta a yi ɗinkin da mai laushin kamar yadda aka yi wancan. Ana yin ta da mai laushin da wani ta sa mai laushin ba za ka iya yin ta kawai zallata. Zallata yanzu zan yi attachin da mai gargar na yi da mai laushi kuma na zo zan sa a gefen Breskop. To ita wannan za a sa ta a gefen Breskop ɗin. Sai attachin da mai laushin.